DJ Sauti and the Big. So ba wata bace na sha bakar wuya kan sanke mai suna toki wani agaji. So babu tabbaci na sha bakar wuya akan saka mai suna ta kai mini agaji. Ne na ganki dariya so ya adabe ni ya sani na sha wuya ga adana arena kashi na bayyana yi mana agaji zantuka na kiji banda kwatin ki a cikin zuciya. Su ce ku ce ai ko da za su ce ku rabu da ni da kai ba zan biya ta su ba. Idan har zana barki to ni zan sha wuya roƙo ne wa Allah ya bani masoyiya kashi yau na rabota da ke zinariya inda babu ke to ni ma babu ni mu haɗu da ni da ke mu kore bakar biya. Yaushe ko ina ne zan yi aure da kai zan rasa duk sukuni fa in har babu kai ko bacci na kwanta fa sai na tuna da kai zan zauna da kai ko da babu kai sunan ka zana cikin zuciya. Daga zuciyata yana da hauhawa dubu sashen jiki na fa ba ƙarfi kuwa to na zo gari ki sharan damuwa ba za na guje ki ba kuma ke fa nake yaba zo ki rike dare ki na mallaka zuciya. Ban tura rashin cewa idan har za ki damfe ni ba zan faɗi ba a cikin ƙuduri na fake ce kan gaba zan soke ki zo to ni ma sai na zo gani da ke a so ba za mu wahalta ba.